maradaina. Ya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba, ni na ɗauke ban kaɗa ko zancin ba maradaina. Ya almubidi ukai salati gun na gaban tsira, yarda da aminci ga daɗa rabu karkabar saura. Kaiwa albashari wannan da zan zane kogin tsira, ni kuma ka bani siri na yabo in yi wa bibina. Allah gani ni ba na zo a yi da ni, a bugen begen gudun ka sanya a yi da ni. Banjin zanwa wani sai boko mai tsanani, a cikin kaunar da ce da ke so in ci mabar kaina. Tafiya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba, ni na ɗauke ban kaɗa ko zancin ba maradaina. Sabo da gwani daɗi annabi shi na rika, shi zan yi wa yabo ma'aikin Allah annabi gatana. Gatan dukkanin halittun Allah annabi ne, ba na ɗayan sagun Allah domin shi ya zamo farko. Wa za ya shigo ta ko'ina bai zo da bana hata ba, ke ce sirrin shiga ta kowace kofa ba hawai ba. Ya aminta da ni wallahi san ki na dau ba zan yar ba, in zarta uwa bare mu ba ya umma ina tuba. Tafiya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba, ni na ɗauke ban kaɗa ko zancin ba maradaina. Allahu na fushi da fushin ki, ina masu da ke girma, abban ki ma kan ya faɗa mana wa za ya kai ki ne umma, har ma yana faɗa kusa ta ki ma kamar shi ne nan mamma man aga da ba aga da ba, wallahi zara sai yi kallo. Rahman lil alamina Allah ya shaida ne, shine ya zamo ramar du alam haka nan ne, ba shi da tamka shi dai mun shaida haka nan ne, ya zo duniya wanke da sirrin duka tsarkake. Tafiya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba, ni na ɗauke ban kaɗa ko zancin ba maradaina. Da zuwan tsagwano mu duniya ta zama haske ne, TV yanke a lalle annab dan gata ne, ba shi da tamka gunin magun kyawun haske ne, shi ne Allah ya baiwa dukkan ceto lantsaiwa. Assalamu alaika shugaba kai ne da yawan zance, ra'ufu rahimun kake sunan ka ko ina ya je, kai ke da rabo kai ke bawa mai rabo, na ji babu ɗayan da ya zo gunka shugaba ba kai masara na ba. Tafiya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba, ni na ɗauke ban kaɗa ko zancin ba maradaina. Wa ya sami ta ka rabana bai maka tsara ba, kuma shi ya daga ka du halitta ban ji kamar kai ba, ya ba ka iya da duniya bai kaji kamar ita ba, kai du a kauni ma Allah bai yo kamar azima ba. Allah ga kuka na zo a jiya ni, so nike in je Madina in gaishe da gwani, daga nan na wuce bagiya in gaida yar gwani, ba mu shirfa Fatima mata abun Aliyu Haidar. Tafiya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba, ni na ɗauke ban kaɗa ko zancin ba maradaina. Harshe gunnai na ba za na bar ku ba, Ahmad Tijjani halkaulayi guda, ku iso da ni gurin manzo mu ta ba, ni juyin zamani kar ayi babu ni. Bayan ka Habibu ban zuba
gwani daɗi ba mu yi musun haka ba. Ni na ɗauki yaban kaɗa ko zan cimma muradaina. Kai ne kowa ya so ka ba wani mai dace sai shi, kuma wanda ya bar ka shugaba shi ne zai sha kashi, kuma mai kamar yaban ka gumma dole sha haushi. Ni dai akan yaban ka ne nake san cimma muradaina. Kowa ya tsaya akan aikin da yake yin sa, kar yayi wasa cikin sa ba wani sa'insa. Ƙaunar da nake yi masa tazarce wasa, tafiyar sabar kallo ce an wanzar ba sarki. Tafiya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba. Ni na ɗauki yaban kaɗa ko zan cimma muradaina. Ya al'arabi karbi yaban mu ne maka fadanci, ni Salisu na rike san annabi ban yin ganganci. Duk mai kamar kamu da shi ba ma yin sa azumi, ni ma Zubairu na rike san annabi shi ya zama sarki. Tafiya da gwani daɗi ba mu yi musun haka ba. Ni na ɗauki yaban kaɗa ko zan cimma muradaina.